Masu kallo barkanmu da wannan lokaci ga takaitattun labaran tare da ni Adamu Muhammad Torokuna. Gungun wasu matan aure da ke unguwar Kofar Mata a Kano sun gudanar da zanga-zanga a unguwar sakamakon faɗan daba wanda ya addabe su da kisan kai da 'yan daban suke yi a kullum. Matan sun ce a daren jiya 'yan dabar sun kashe wani saurayi da ya zo daga jihar Katsina. Sai dai sun shaida wa wakilinmu cewar za su yi zaman dirshan har sai gwamnati ta bayyana a wajen. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce gwamnatin tarayya ta yi sakaci game da ɓacewar gwagwarmaya wato Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. A wata sanarwa da ta fitar, Amnesty ta ce abin takaici ne ganin cewa shekara 6 kenan da Dadiyata ya ɓace ba tare da wani sahihin bayani ba. Dadiyata ya ɓace ne a ranar 2 ga watan Agustan shekarar 2019 bayan wasu mutane ɗauke da makamai sun shiga gidansa da ke unguwar Barnawa a jihar Kaduna yayin da suka yi awon gaba da shi. Tun daga wannan lokacin iyalansa da abokansa ke jiran jin wani abu game da ɓacewarsa amma har yanzu babu bayani. Amnesty ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki cikin lamarin domin a san halin da ake ciki. Hamas ta sake jaddada cewa ba za ta ajiye makamanta ba har sai an samar da ƙasar Falastinawa mai 'yancin kanta. Cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta ce za ta ajiye makamanta ne kawai idan aka tabbatar wa Falastinawa cikakken 'yancinsu. A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasashen Larabawa sun buƙaci Hamas ta ajiye makamanta tare da mika ikon Gaza bayan da ƙasashen yamma da dama suka yi alkawarin amincewa da ƙasar ta Falastinawa. Cikin kasashen da suka bayyana shirin amincewa da kasar Falastini har da Faransa da Birtaniya da Canada. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan Barewa Radio na har kullum Adamu Muhammad Torokuna.